tafiya sama titi. Kana rausaya. Assalamu alaikum. Okay. So ga mota ta ga moto mu je gashi nan za shi gani ya kamata mu je sai mu san karkar Maryam, to ai kuma mata samari wannan fa ina nan tsaye ne shi ne dan tsare na haka mu gaisa ga motar shi ne nake so mu ƙara sa ya kai ni inda zai kai ni. mota fa Eh? ke yanzu kin kalan mota a tare da wannan To ya ce min ga motar shi can wurin mu kai fa ina na wallahi samarin yanzu ko ba su da wani abu kuma ba kariya ba kawai da kin kalan mota a tare da ke kira mu da shi ba wata mota kawai ya cika kira su to ba shi da samarin yanzu ko ne tsiya ne kawai yanzu kin kira da zai kuma tafiya su ke so kuma na san ba ni sauran wallahi ruwa. ba ni fa